H to duniya rayuwa ni zan fayyace komai na da lokaci in kai sata za ka biya ta shi ko fyaɗe shi ma ba shi ne zina ba shi ce kowa ya gane sai mu daina domin mu tsarkake kanmu na kuna H to duniya soyayya ta da Allah ban dainawa da manzansa hallau ban kasawa yanzu na fara ba zan kuma karewa mahasadana na ce sai yi kutayya domin niya komai lokacin Allah ne sai in shiya ya karni tuba wani saniya amma kaya ba za ka iya kare da ni ba rayuwa ta sa waɗansu duka sun mance gobe lahira za su suna ta ganin lokacin su yana da tsawo to sai ku ji ne yanzu babu wannan ku safa tunaniya a kula da sallah ni na ku ne H ni ban bar ko ba